za mu saki ko zane sha wuya so ra'ayi ni ma kai na saka zuciya babu ya kai inda rasa ka ko zane sha wuya ni dai na sanya ka zuciya ta babu kamar ki gure na kin mamaye zuciya san ki a rai ya majini na da jijiya zo ki rike hannu na mu je mu zagaya masu daka matila sine siraya kin tafiya ko da an nisa a waiwaya ba ƙarya ni ma na sanya ka zuciya alkawari nai maka ba nai ma abin siya batun da yake zuciya fuska za a tambaya ni dai na sanya ka zuciya ta ki taka rawar ki zan yi kiɗan laushi ke ko ki rausaya ya bani da wanda za a ɗaya zuciya kin zama tausaya wani ya mai na so shi ke gane wayan da ke riya mu nema kuɗi tun kafin magana abin saya bani da nutsuwa sai na saka cikin idaniya kai mini na yaba baka alfahari da dukiya jani mu je kawai zan rike alkawari iya wuya ni din taka ce ko a garin mu aje a tambaya Mixed Coding. babu yake ina da saki ko zane sha wuya so ra'ayi ni ma kai na saka zuciya babu ya kai inda rasa ka ko zane sha wuya